tarihin shehu zan adar masu kaunar goge mu ankarar madadi a gurin sa mukaddarar barhama bawan Allah ne aya ce garin shehu muku zo guji 75 haka ni naji ya ya 75 guji barhama zababban Allah ne da fai 75 yayi haji da umara haka nan yayi shehu barhama bana shayin nace da kai gausul agawasi ne aya shehu barhama san sha tambaya maududi na kasar indiya shi ma ya mi gauya yace da barhama kai gausun mu ne sayaya sabun shehu fadagire hasken barhama ya tattare ya ban na bugo wani bangare yace da barhama kai ga usun mu ne aya malam tijana gaida shi na yan mota baya fushi shehu na goge muna fari da shi a ti kusan ka yace ga usun mu ne yarwa zahiri ya zamo hasken Maiduguri na sako shehu na bolori ya sallama a gidan barhama ne shehu barhama muke ta bibiya shehu da yiri bauta a gaskiya ayyukanka idan muka bibiya kana cikin halalar Allah ne babu ya sallama shehu Mansur Kaduna an gama Zariya Saida Maryam Shan Usman Usfa na barhama ne